To ni kan bako ne a kanan ku a Sokoto dai in ka yi arewa babu gari kusa sai ɗunɗaye. Mista Indiya na fi ƙasan nan dazuka da yawan giwaye. In ka duba mu a ƙasan nan to mun hisu yawan zomaye. Kogin Kwara da kogin Benue wahi ruwa da yawan kiwaye. Ba ni sanin haka dan gaibi na shi kuma kihi na ruwa ɓoye. Ka ƙara tambayar ka? Na ƙare. Ka ƙara tambayar ka? Dama guda 10 ne. Masha Allah. To ni ma zan ma tambaya ka. A'a, ni da nake tambayoyin ni za Ƙwarai kuwa zan ma kuma kai ma ka ƙare min amsa ta da ye kamar yadda ka a yi mu gani. Ai ni na haɗa abun a yi To. mu gani. In Kano ka aka ƙare ce ta to daba tumbin giwa ko da mai ka zo an. na ji ka tsaya da tambaye ka ko? Ka tsaya da tambaye ka tukun ko? A yi mu gani to. A yi mu gani. In ka ƙare zan tambaye ka tun kahin jama'a su ciyaye. Malam wannan ba Hausa bace. Hausa na mana. Ba Hausa bace. Hausa na. Wannan kalma ba Hausa bace. Wannan ina ka samu wannan kalma wannan kalma ba Hausa bace malam. Kwantar da hankalinka. Wannan ba Hausa bace. Kwantar da Wannan ba hankalinka. Hausa bace. Da sannu in jama'a sun wace guda. Ai kaga sun ciyaye kenan ko? To me kake nufi? Sun ciyaye. Jama'a suna tafiya guda suka bar gurin. Ai sun ciyaye kenan. Me kake nufi ka cinye kana? Na cinye ku saboda na faɗi kalmar da kai baka san ta ba. Me kake nufi kana? Saboda haka Sokoto Kano ta dawa tumbin giwar ta rushe kenan. ta rushe kenan. A da wannan bangaren dai. A da wannan bangaren Sokoto ita ta tututa. Ita uwa Hausa. Rumbun kalmomi. Wallahi ita uwa Hausa wallahi. Rumbun kalmomi. Rumbun kalmomi. To shikenan.